من التكبير إلى التسليم كأنك تراها. wato kuffar sallar annabi sallallahu alaihi wa sallam tun daga kabbara har ya zuwa sallama kamar kana ganin ta da ido. Da can mun karanta wannan littafi a farkon bude wannan masallaci, to amma kuma saboda yanayin masu halartar darasin yanzu kila ba su ne waɗancan ba, muka ga bukata masu da samu da mutaki ne mai tashi don saboda a cikin rukunan musulunci bayan kalmar shahada sallah ita ce mafi girman rukuni, kuma ita ce mafi girman abin da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da mutane a aikace ba a baki ba kadai. Idan ce sau da dama za a ga al'ummar musulmi maza da mata suna kurakurai da dama a cikin sallar su. Wannan ta samu ga bukata ta kama na mutaki ne da wannan littafi. Sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wa sallam min at-takbir ila at-taslim ka annaka taraha. Ma wannan kuma wannan littafi shine